To da ke nake, ke da kika sani idan ni kai min kankara sai ne maka kan itace. Baki da hankali ne? Me aka yi ki? Allah ya baki haƙuri. Da alama social media ta tarwatsa miki ganinki da tunaninki. Saboda ki ita ka niki zo ki wuce baki sani ba. Saboda ne miki laifi na baki haƙuri shine kike nema ki gaya min magana? Kwarai da gaske. In ban da rashin hankali ki taka niki wuce? Dakata dan Allah. Taro muka zo yi so muke kowa a rabu lafiya. Kar ki nemi ki gaya min magana. Haba dan Allah ya za ku dinga faɗa sai haƙuri ina kallon ki take baki ki haƙuri ƙawata zo mu je. Zan fasa kwai, mun san shafe-shafe kuma mun san wanka. Tsara sakata na bayyana miki kauna. Sakata na sana kuyi. Sakata yi cirewa. Zance na so ka gyara. Sakata yi cirewa. Ni na wuce na fyalle ba za na yarje ka kai ni jan kabaro ba. Hajiya Amarya, kin ga wannan abin da yake faruwa da yaran nan duk laifinki ne wallahi. Ya za a ce yaran da kin haife su kamar 'ya'yanki suke, fin ƙarfinki suka yi? Malam, ka rabu da su. Duniya ce fa, ta fi bagaruwa kuma jima. Hajiya Maryam ba maganar mu rabu da su ba ne. Kin ga a dangin mu rankace kaf ba mu da matsala irin waɗannan tantiran yaran da kike gani. Kuma ina mai shaida muku, ku ba ta haƙuri tun kafin ranta ya ɓaci. Allah ya baki haƙuri. Ya wuce ai. Rahima, ku sani, wallahi ba ku da wacce tafi wannan. Saboda haka ku kiyaye, kar ku kuskura ta yi muku baki. Idan ta yi muku baki, ba za ku ga da daɗi ba. Ina mai shaida muku, kar wannan ruɗin na duniya ya ruɗe ku. Malam. Na'am Hajiya. Na gode. Allah tashi zan yi ka gani shi nake kaina ciwo yake yi. Zan ci gan ɗan kwanta. A'a Hajiya da Allah. In kina jin wata larura ki tashi mu tafi asibiti. Hajiya duba ki. A'a, ainihin wasu ma ya turo an duba ta. To ba laifi. Ni ma zan tafi. Amma ina mai shaida muku, dan Allah ku riƙa sassauta zuciyarku. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Malam, na gode Allah saka da alkhairi. To shi kenan.